Me yasa muna karatu kana ta kallon mana kana wannan? Wallahi aba babban malam wallahi rubutun ne ba ga rubuta mun ba jiya. Ba rubuta ma ba uban wane yasa ka zo kai. Ina malami guda kana sani zagi dan girman Allah ka daina sani zagi. To ba dan Allah ta wallahi warin tusi ne ruwan ka kaje ka cika ba wallahi la ya dila kawo mun zalime wallahi la ya dila kawo mun fasire kai a gaskiyar magana malam gaskiya duwan da tusan nan bai kuka nan akuya ba Allah kashe shi yanzu kai garba me kwambutan nan